na yi niyyar in yi abin da ya ce ɗin, sai dai ina tsoron Ubangiji, domin idan har na yi haka azabar da zan sha a can ma ta fi ta nan, shi yasa ban aikata haka ba. Kuma idan na ce na kashe kaina, yaron da zan bari fa wa zai kula min da shi, tunda ni bani da iyaye, wa zai kula da shi? Babu. Sannan kuma ga tsinuwar Ubangiji, ga bakin jama'a na duniya, azabar da za su riƙa nema min a wurin Ubangiji tana da yawa, bacin ga hanyoyi da dama musamman social median nan, babu inda saƙonka ba zai je ba. Ina magana ne a hankali domin yanayin environment ɗin da nake, ba kowa ne ya kamata ya san problem ɗin da kake ciki ba, wani maƙiyi ne sai dai ya yi dariya. To don Allah, don Annabi, ni dai a iya tunanina wannan ita ce mafita a gare ni, don Allah ku taimake ni domin in biya wannan kuɗin, in fita daga cikin wannan yanayin, domin ko zamana da shi ma an gaya min tuntuni, ni in na biya shi kuɗin shi ma tabbas zan bar shi ne, saboda ko auren da aka yi min da shi kawai don dai irin ni bani da gata ne, amma wallahi abin da mutane suke cewa da kuma yanayin niyyar da nake gani ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Sai dai dangina sun min warning in har na bar gidan nan to ina za ni, kowa ya ce ba gidan shi ba, auren da suka yi mana sun mai kenan. To aure ne na son abin duniya, kuma ni na san in na tafi ina zan je in dai ba shiga zan yi hanyar banza ba, kowa ya san me nake nufi da hanyar banza. In na tafi bani da muhalli ga yaro, sai dai in shiga hanyar banza wa'iyyazu billahi, duk da wannan zaman da nake yi ma na san haramun ne, to bani da inda zan je, bani da shi, nan shi kaɗai ne wurin zaman nawa tunda kowa ya ce idan na tafi ba gidan shi ba. To don Allah ni dai ina so a shiga maganan nan, duk abin da Allah ya hore wa mutum don Allah ku taimake ni in biya kuɗin nan kada a kai ni prison, domin babu abin da ya mishi zafi. Idan na shiga bani da waya, za su karɓe wayata, za su karɓe duk wani abu da zai yi connecting ɗina da mutane. To kafin in kai ga shiga, shi ne na ce bari in yi bidiyon nan in tura, domin ko da na kashe kaina ya zama ina da hujja a gurin Ubangiji in ce na nemi taimako ban samu ba. Don Allah, barantana ma na san insha Allahu za a dace. Ina magana ne domin yanayin environment ɗin da nake ciki bai kamata in ɗaga muryata ba, shi yasa. Amma wallahi dukkan wannan abin da na faɗa gaskiya ne, kuma duk wanda yake so ya ganni a shirye nake, kuma zan nuna mishi, don zan kai mutum har bankin ma su gaya mishi abin da ya faru. Ni dai abin da nake so don Allah kada a raba ni da yarona a kai ni prison, domin ni dai bani da mai fito da ni.
bani da shi, sai dai ko in kashe kan nawa zan yi, shi kaɗai ne mafita. Don Allah ku taimake ni in biya kuɗin nan, in huta da raina, in huta. Na manta lokacin da na yi kyakkyawan bacci, na manta lokacin da na ci abinci. Ba zan ce ba na ci ba, amma ba a cikin kwanciyar hankali ba, domin kowane lokaci saƙonnin ki ne suke shiga wayata. Abinci ma ina muke da shi, ya yi banzatar da ni, ya wulaƙanta ni. Wanda nake kaman mahaifi a wurina na kira shi, ya yi blocking ɗina. Ga shi inda nake, ko kuɗin motar da zan tafi ma gidan namu ban da shi. Haka nan nake zaune. Ba zan ce ban da abin da zan ci ba, amma shi ma sai dai da dabara, domin wani abun nawa nake ɗauka, irin gurin da ake ɗan siyan nan in ba a hankali gani ga yara. Ba ni kaɗai ba ce, bacin yaro na ma akwai yaran, akwai ƙanwata da take a gurina, kuma ita ma ƙarama ce. Makaranta da har na manta rabon da in je ta, su ma haka, kowa zancen yake. Don Allah, don Annabi ku shiga maganan nan, ku taimake ni in ba shi kuɗin shi. In har na ba shi kuɗin shi na huta, ni kaina zan yanke wannan zaman haramun ɗin da nake da shi. Domin yanzu duk inda na tafi sai an kama ni, kuma ina tafiya za a ce dama ai ni ce na ɗauki kuɗin, shi ya sa na tafi, ga duka ga zagi, abin da ya mun yawa. To don Allah, don Annabi, ku taimaka ku shiga maganan nan. Manya-manyan mutane, ku taimaka.